Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da warhaka. Barkamu da saduwa da ku a wannan lokaci. Kamar yadda na saba kawo fassarori dangane da wasu mafarkai waɗanda suke da muhimmanci ga yan uwa su karu da shi. Yau ma ina ɗauke da wani fassaran mafarki wanda na yi masa laƙabi da tsallake rami, wato mafarkin tsallake rami. Mafarkin tsallake rami nasara ce ga ‘yan kasuwa, nasara ce ga ‘yan makaranta, nasara ce ga wanda yake neman tsari, ma’ana wanda ya yi amfani da wani addu’a ko wani magani na neman tsari sai ya ga ya yi mafarki da tsallake rami. Nasara ce ga ayyukansa. Sa’annan kuma koma baya ne ko kuma faɗuwa ce ko kuma asara ce ga wanda ya yi mafarki ya faɗa rami, ko kuma shiga ƙuncin rayuwa ne ga wanda ya ga ya faɗa cikin rami a mafarki. Ko kuwa idan mutum ya yi mafarki ga shi zai faɗa rami kuma sai ya farka, wannan mutum zai shiga ƙuncin rayuwa a cikin ‘yan kwanakin. Mafarkin faɗawa rami ga ɗan kasuwa asara ce zai samu a cikin kasuwancinsa, idan kuma ya yi mafarki ya tsallake rami zai ci riba, zai kuma samu nasara a cikin kasuwancinsa. Haka kuma idan ɗalibi wanda yake makaranta ko ya kasance yake rubuta jarabawa, yana cikin rubuta jarabawa ko ya ƙare yana jiran sakamako, ko kuma yana cikin rubutawa sai ya ga ya yi mafarki ya faɗa rami, musamman a lokutan da aka ce mafarki zai zama gaskiya da kuma lokacin da ba zai zama gaskiya ba, idan ya duba ya ga cewa mafarkin ya zo a lokacin da ake tunanin mafarki zai zama gaskiya, wanda a ƙarshen wannan bidiyo zan kawo lokutan ɗin wanda a wasu bidiyoyi na sha kawo su. Idan wannan mafarkin ya zo masa a wannan lokaci ya ga ya faɗa rami kuma alhalin yana rubuta jarabawa, to lallai zai samu matsala a wannan jarabawan nashi, ma’ana zai samu asara, zai faɗi. Sa’annan haka kuma idan ya ga ya yi mafarki ya tsallake rami alhalin yana wannan lokaci na rubuta jarabawa, to lallai zai samu nasara a wannan jarabawan nashi. Wannan fassarorin suna zuwa muku ne a wannan channel mai albarka, fassaran mafarki 50. Sa’annan ku kasance tare da mu a koda yaushe, kuma sannan ku yi subscribing wannan channel namu mai albarka domin samun sauran karatuttuka da muke saukewa da wasu sirruka na musamman. Idan mutum ya gani wani bawan Allah na ƙoƙarin jansa zuwa wani rami, to wannan mafarki, musamman mutumin da ya kasance yake da tarin jama’a, sa’annan sai ya ga wani na ƙoƙarin jawo shi zuwa wata rami, to lallai wannan mutum zai yaudare sa, ko kuma wani bawan Allah zai yaudare sa zuwa wani hanyar da zai samu matsala a cikin sha’ani na rayuwarsa. Kamar yadda muka saba faɗa a sauran bidiyoyi da suke gabata a kan lokutan da mafarki yake zama gaskiya, yau ma zan sake nanatawa a ƙarshen wannan bidiyo domin ‘yan uwa su kula da wannan lokaci. Haƙiƙa dole ne mutum ya san da wannan a cikin zuciyarsa, lokutan da mafarkinsa zai iya zama gaskiya da lokacin da ba zai zama gaskiya ba. Hakan zai taimaka ƙwarai wajen gane muhimmin mafarki da wanda ba muhimmi ba. Lokacin da mafarki zai zama gaskiya, akan samu lokaci ne wanda mutum tunane-tunane na cikin zuciyarsa yake da sauƙi, ma’ana idan mutum ya kwanta bacci daga ƙarfe 9 na dare ya haura zuwa ƙarfe 11-12, a waɗannan lokutan ba a cika samun mafarki mai muhimmanci ba, ma’ana lokacin mutum yakan kwanta da wasu tunane a cikin zuciyarsa. Haka kuma daga ƙarfe 1 na dare zuwa ƙarfe 3-4 na asubahi, ana samun mafarki yakan zama gaskiya a wannan lokutan. Haka kuma bayan sallar asubahi,
wannan lokaci ma akan samu mafarki yana zama gaskiya a wannan lokacin. Haka kuma lokacin baccin rana shi ma ana samun mafarki mai inganci a lokacin. Amma lokacin da ake sharan ruwan sama ko kuma lokacin sanyi, wannan lokaci ba a cika samun mafarki mai inganci a wannan lokaci ba. ‘Yan uwa, idan muka duba za mu ga cewa mafarki wani abu ne mai muhimmanci wanda ya kamata mu yi duba a kan lokutan da yake zama gaskiya da lokacin da ba zai zama gaskiya ba, domin a tantance wanne ne mai muhimmanci da wanne ne ba shi da muhimmanci. Sa’annan kuma sai ladabin kwanciya, wanda yana da kyau mutum ya kula da lokacin yanayin yadda yake kwanciyansa, domin yanayin kwanciya yakan kawo mugayen mafarkai da wasu yanayi na musamman. Da kuma kwanciya da yin addu’a, sa’annan kuma da sauran makamantan abubuwan da aka yarda da shi a addini, kamar a kwanta a wuri mai kyau, sannan a tsaftace wurin kwanciya da sauran abubuwa da ya kamata mutum ya yi kamin ya kwanta bacci, kamar addu’o’i, wanda a wasu bidiyoyinmu mukan kawo addu’o’in ɗin ga ‘yan uwa domin su ƙaru da shi. Sa’annan ku yi subscribing channel, sannan kuma ku aika bidiyo zuwa ga waɗanda kuka ga suna da buƙatan su ƙaru da irin wannan bayanai a kan mafarkai da makamantansu. Wannan shi ne ƙarshen mafarki na tsallake rami.